da masu mulki da malamai duk ganinsa suke illa ne, ba su shige su ba. Wani malamin ma fitowa zai yi kafirta kadan kana yin fim tare da ba za a iya hana shi ba, ba za a iya hana ba. Ga su wasu can kuma akwai da su suna yi, suna tallan Christianity a ciki. To idan a tsari na musulunci, ni fahimta ta ba malami ba ne, a tsari na musulunci in ka ga barna kaga in ka cire barnan nan ka gyara ta, wata barnar da ta fita za ta zo, to kaga ka bai wannan din alallaba a kare ta. Babu alaman gaskiya a cikin Kannywood, ba alaman addini, kuma ba mai addini a cikin su. Ni ban taɓa ganin sokanci irin wannan ba wallahi. Lalatattun mutane kamar yan Kannywood ba, yan fim. Wallahi tana farawa kwana ɗaya biyu sai kin gane ta lalace, sai sun lalata, sun mata kaca-kaca, sai sun ɓata ta gaba ɗaya, sai sun mai da ita karuwa, sun mai da ita ƴar maɗigo, sun mai da ita ƴar luwaɗi, sun mai da ita kawaliya, sai sun ɓata ta gaba ɗaya, sai su suke ta ma duniya. A yi shutin ɗinku a ɗauke ku wai ka tashi a bacci, har ka ga ta tashi wai ta ɗan tashi a bacci wai tana lalumawa wai bata ji shi ba, wai ko ya fita. Kai Allah ya Allah ka kare Kannywood, Allah ka rubuta su ya Allah ka wargaza Kannywood ya Allah, duk waɗanda suke ɗaure musu gindi Allah ka mana maganin su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka raba su da Najeriya. Wallahi Kannywood masifa ne, a haka wani tuwon wa'azi suke yi. Allah ya shirya da su, wallahi su ma sun sani ƙarya ne. Bayanan tsohon jarumin Kannywood Kabiru na Congo zai tada ƙura a kafafen sada zumunta, inda ya zo yana kare sana'ar fim, wanda harkan fim malaman addini babu ɗaya da ke tare da su akan ababe da suke yi da sunan gyara tarbiyyar al'umma, domin wanda bai da abu taya zai bada wannan abun. Bi ma'ana wanda bai da tarbiyya taya zai ba da tarbiyya, wanda al'ummar da dama sun sani, su da kansu 'yan fim ɗin suna fitowa suna bayyana cewar duk wata ɓarna ana ɗaukan nauyinta a cikin wannan masana'anta. Duk wani kaba'ir, kamar yadda ɗaya daga cikin jarumai Abdullahi Amdas ya bayyana a gaban hukumar Hisba a shekara da ta gabata, ɗaya ko shekara biyu, wanda ya bayyana cewa dukkanin wani ɓarna ko kaba'ir babban laifi ana ɗaukan nauyinta a cikin wannan ma wato ainihin sana'antar Kannywood, wanda ga ɗaya daga cikin wanda yake fitowa a matsayin malami wanda mutane suna ganin kirmansa, amma ya fito yana maganganu waɗanda ba gaskiya ba ne maganganun nasa, har yana cewa idan har aka ga wata ɓarna, shi ba malami ba ne, amma in aka ga wata ɓarna aka ga kau da wannan ɓarnan zai kawo wani babban ɓarna, to a bar shi a ci gaba da lallaɓawa cikin wannan ɓarnan. Ko shakka babu malaman usul sun yi bayani ko kuma bayani makamancin haka, amma yanzu tambayan da za mu yi ma shi wannan, shin idan an kau da Kannywood, an kau da ɓarna da fasadi da yake lullube da wannan Kannywood ɗin, wata ɓarna ne za ta zo wanda tafi girman wannan? Da babu Kannywood ɗin wata ɓarna ne ake fama da ita, wanda yanzu in an kau da Kannywood ɗin wata ɓarna za ta bayu? Maganansa yana nuna cewa ita Kannywood ta toshe wata babbar kafar ɓarna ce, domin cewa suke suna wa'azi, suna faɗakarwa, kuma su ma sun san ƙarya suke yi, su da kansu suke bayyana, suke ƙaryata kansu a wurare da dama. So jama'a ya haƙuri ga wato ainihin takaitaccen tsokaci nan na Malam Muhammad Kabir, wanda zan sa shi ku saurari irin jawabi da ya yi, kamar yadda muka fara sa muku shi a takaice insha Allah. Kirjinta a waje, wallahi kashi 90 fina-finan da ake wallahi ba sa sa hijabi. Ana sa hijabi, dukkan yarinya sai an sa mata kayan ɗinki mai kyau, amma ita sai a zo a shooting ɗinta. Ya kalle ka wai matarsa ne, kuma abin da ya ɗaga ma hankali, wai har su shiga bargo ɗaya, wai suna bacci an tashi wai matarsa ne. Ni abin da yake damu na mai shine rashin kunya, ni yanzu ni da matana ma mu shiga bargo ɗaya, wani abin da ya ka ɗauke ni ba bari iya ba, ina jin kunya. To ina kuma matar da ba taka ba, matar da ba taka ba ku shiga bargo, a yi shutin ɗinku a ɗauke ku wai ka tashi a bacci,
har ka ga ta tashi wai ta dan tashi a bacci wai tana lalumawa wai bata ji shi ba sai ko ya fita kai Allah ya Allah ka kare kani Allah ka rubuta su ya Allah ka warga da kani ya Allah duk wanda suke daure musu gindi Allah ka mana maganin su Allah ka tona musu asiri Allah ka raba su da Najeriya wallahi kani masifa ne wallahi suna lalata tarbiyyar mutane wallahi kun ga sun buro su lokacin da suke fina-finan su wallahi yawanci suna yi da karuwa ne ta kwana zuwa gidan karuwai gidan gala gidan waye su ake yabowa amma kun ga waɗannan karuwa ne yanzu mafi shirin su shine mafiya yawa 'ya'yan mutane suke ɗaukowa